السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم تلاتة بقي جوات شابيو شكرا تدوب بيودا عشرين دا كيس أنا كي ما هو بيا كيس أنا كي ما جانا دا كيس كان غرام دويجي لكي غرام الحكومة غوي ولا كعما عند ما يجرم أصلا تاد الله دي سانكارا لكي جوات دا أي كين جينا أسبوتن قانتروا غرامي a cikin hukuncin Allah wannan aiki da ake gabatarwa na ginin asibiti yanzu haka wannan aiki yana tafiya sosai yadda ya kamata domin cikin kashi 100 na wannan aiki an ci kashi 80 kuma al'ummar wannan gari na Duwigi suna godiya ga mai girma sanata Dallatu Sankara bisa wannan gagarumin aikin ginin asibitin kwantarwa garin da ya kawo musu wannan gari na su na Duwigi da take karamar hukumar Guiwa sanin kowa ne dai mai girma sanata Dallatu Sankara baya da wani buri da ya wuce kawo wa al'ummar sa abubuwa na ci gaba a koda yaushe sanata Dallatu Sankara yayi fice wajen kawo wa al'ummar sa ayyukan ci gaba kamar irin su aikin ruwa aikin gine-ginen ajujuwan karatu da kuma ayyukan gine-ginen asibiti da sauran ayyukan ci gaban al'umma ga yanda aikin yake gabata inda ga wanka barka da aiki sanda aiki oh.